hasken bayi, yawan sammai da kasai, ga shugaba darajar bayi, alai da sahabbansa da sun zamo jigon bayi, tsokar jikinsa mai girma ita ce rahamar bayi. Waliyan nan sai na sa su sun zamo rahamar bayi, Tijjani Jilani kun san su, su ne jiban bayi, da Malam Zubairu ina san su, ya zamo darajar bayi, in ya siba rahama namu shi ne taskar bayi. Yabona ne zan fara shi ga shugaba rahamar bayi, dan Abdullahi mai daraja shi ne rahamar bayi, ya Gafurur Rahimu shugaba darajar bayi, girma ya samu da girmansa shi ne rahamar bayi. Wanda in an zage shi to kyauta ce zai yi, wanda in an jefe shi hakuri ne yake yi, wanda in an cuce shi ramuwa to ba yayi, mai hakuri mara misali shi ne rahamar bayi. Mai afuwa ne manzona shi ne jigon bayi, mai karamci ne manzona kyauta da ƙari yake yi, mai tausayi ne manzona rahama kaiwa bayi, mai tsantsar imani Muhammadu rahamar bayi. Salamu alaika mai gaskiya, ya mai taimakon bayi, salamu ala gagarar kafirai, kashe su kawai kayi, salamu ala mai musulunci, ya ɗashi kai kayi, salamu ala mai adalci, cuta baiwa bayi. Soyayyar ka kirjina fata misali nake yi, burina in yabe ka dare da rana shi nake yi, farin ciki na in ganka ko mafarki ne in yi, lamunce min yabanka ko mun wahala in yi. Ya indararar rahama lamunce min in yi, ko ina a san da ni in je faɗin duniya in yi, in faɗe ka mai daraja amintar da ni sai in yi, dan girman tsayuwarka cikin dare da kake yi. Iyaye na kula da su kai musu rahamar bayi, ka ɗauke musu wahala rayuwa da sauki su yi, da 'yan uwa na duka kai mana rahamar bayi, da shek tasi'u mai sanka ya jagoran bayi. Dan Fadima da 'ya'yanta kai mana hasken bayi, dan Aisha da Khadija biya bukatuna nayi, dan Sadiku da Umar Usmanu rahamar bayi, dan Ali babul ilmi kai mana yardar bayi. Burina Madina ne ka kai ni rahamar bayi, dan girman sallarka Madina ya rahamar bayi, don matsayin sujadarka gun rabbu buwayi, dan tsayin tafiyarka wajen ubangijin bayi. Gaida
gaida zababban Allah ya muku tarin bayi, aminci ga yardajjen Allah ya tsarkakakken bayi, har Fadima da 'ya'yanta da jikokin nan bayi. Malam Aminu mai yabanka ai mini hikimar bayi. Al-Mustapha manzon Allah shine rahamar bayi.